Da alama dai janye takunkumi da aka yi ma kungiyar ECOWAS har yanzu dai bata sauya zani ba, domin kuwa bakin bodojin Najeriya da Nijar ɗin ta kowane ɓangare har yanzu dai kulle suke. 'Yan jihar wato kudancin Najeriya dai sun fara zanga-zangar lumana da kuma kiran Ashwaju Bola Ahmad Tinubu can ya gaggauta buɗe bodojin ƙasa, wanda ana ganin cewa wato suna ɗaya daga cikin wato abubuwan da za su sauƙaƙa ma al'ummar Najeriya ƙwarai da gaske. A jihar Kano kuma wato majalisar jihar Kano ta haramta wa dukkan masarautun Rano da Kibiya da wato Bichi da sauransu, har da ma masarautar Ƙaraye wato naɗin sarauta ta cikin gida da suke yi. Sannan kuma ta umarce su da kafin su yi naɗin dole ne su sanar da wato abin da ya shafi local government, ma'ana ciyaman, wanda ana ganin cewa hakan kamar mutunta ɓangaren local government ɗinsu ne, wanda dai za a iya cewa ana ta takaddama ne tana sama tana dabo kan masarautun na jihar Kano gaba ɗayansu, da wasu ma ke kiraye-kirayen a rushe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a labaranmu na rana, inda kuma zai yi sharhi dangane da abubuwan da ke faruwa tsakanin Najeriya, Nijar da ma masarautun jihar Kano. Yanzu haka dai za a iya cewa a ƙasar Chadi kuma ana hasashen cewa an fara jin wasu harbe-harbe a daren jiya, wanda har yanzu hukumomi ba su bayyana ko menene dalilin waɗancan harbe-harbe ba. Ƙasar dai ta Chadi ta saka lokutan da za ta gabatar da zaɓe. A daidai gabar nan dai ne za a iya cewa 'yan Najeriya su ma ke ci gaba da kiraye-kirayen wato shugaba Ashwaju Bola Ahmad Tinubu kan batun wato buɗe bodojin ƙasa wanda suke da alaƙa da makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin ma dai za a iya cewa tamkar dai bata canza ba tun bayan sakin takunkumin da aka yi ma kungiyar ta ECOWAS. Wasu 'yan Nijar ɗin ma na ci gaba da kokawa da kuma ganin cewa wato babu wani tasiri sakin na takunkumin da ya musu, sai dai kuma a duniyance za a iya cewa sakin takunkumin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai iya wato wadata da na Mali, Burkina Faso ɗin, ƙasashen dai guda uku da za a iya cewa suke da makwabtaka da juna da kuma kyakkyawar alaƙa. Shugaba Ashwaju Bola Ahmad Tinubu dai da ya kasance shine ciyaman kuma shugaban wannan kungiya ta ECOWAS, za a iya cewa dai matsi ne da ma matsa masa, wato yadda mutane ke bashi shawara cewa ya kamata a dage wancan takunkumi. Bayan dai dage takunkumin za a iya cewa bangaren kayan abinci babu wani abu da ya sauka, sannan kuma da batun farashin dala da kuma gwamnatin ta Ashwaju Bola Ahmad Tinubu ta yi alkawarin ba da tallafi ko kuma wato ba da sarin dala ga 'yan kasuwa cikin farashi mai sauki, da ma saka masu takunkumi ko kuma kula da su akan yadda suke siyar da ita ba bisa ka'ida ba. Wasu na kallon cewa da ya rage dalar wato har yanzu babu wani shi ma ci gaba da ya kawo, sai dai ya zama na kallon cewa gwamnatin tarayya matukar dai bata tashi tsaye ba farashin ba zai daina hauhawa ba.